'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Lallai 'yan makaranta ai azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. 'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Sai mun san sunan Allah muke ganin dace walla, al'amuran mu gurin Allah muka miƙa su sarai jumla. Ka ba mu ilimi ya Allah mai albarka da biyayya, ƙara salati da aminci gun makurar masu karamci. Salati shi ke limanci, wulaƙantacce yayi yanci, to yaya kuma mai yanci idan ya kama ba sanya. A baitin gaba in mun juyo, salatin alaye su biyo, sahabbai mun saba boyo, da tabi'ai duka mun sanyo, da waliyai goyo goyo ya gangaro har zawiya. Allah saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu, masu riƙa mana hannunmu su samu hanyar tsirarmu, domin gyaran gobenmu mu bauta Allah da sanayya. 'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Mun gode Allah dai sanya muna zuwa islamiyya, a can ake mana tarbiyya, da an karatu za mu iya. Da gaske yara kuka iya, dama na zo da tambaya. Ka tambaya ba jayayya, da mun sani ko za ka jiya. Arkanul Islam nawa ne? Guda biyar haka cif cif ne, kalmar shahada farko ne, sallah azumi duk su ne, zakka hajji na manya ne, ga mai wadata da shirya. Arkanul iman suko, Su shida ne da fifiko, imani da Allah farko, kai imani da mala'iku, da littafai nasa saukakku, da duk manzannin da ya aiko, da ranar ƙarshe ba shakku, da ƙaddara in ta sauko, ta alkhairi ce ka gani ko ta sharri kar kai jayayya. 'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. buɗe shafin tauhidi, yara ko kwayi jihadi. Allah ɗai an makasudi da ibadu kuma shi as-samadi, ba shi da ɗa ba shi da dadi, mata da aboki ilal abadi. Wannan shine tauhidi, suratu ikhlas zaka biya. Shifa Muhammad wane ne? Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad wane ne? Kuma bayani in gane. Farko dai shi manzo ne na Allah, mun shaida haka ne, sannan shi limami ne, saura kowa mamu ne, kauce mashi sabawa ne, kinai babban hadari ne, mu girmama shi farilla ne, matsayin shi ga Allah tumtum ne, salatin annabi haske ne, kamar yi dan haka mu niyya. 'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Kewaya sashen tsarki, yara ko kun san tsarki. Lallai ba shakka tsarki shi ne mabuɗin duka aiki, sallah kira'a ba tsarki haramun ne ba mamaki, dawafi alwalla zaki farilla ne ki masu tsarki, sannan an tsaro tsarki tsarin har da na mamaki, daidai da shiga banɗaki musulunci yayi masa dokoki, don haka nan sha'anin tsarki yana bukata ga sanayya. Shin tsarkin mu kashi nawa ne? Na'am, tsarkin mu kashi biyu ne, harasi khabasi wannan su ne. Fayyace min an gane. Duk najasar da ta zo daga cikin gadadi ce ita ka gane, irin su baulu da rihu da ghaidu mazimani duk su ne. Shi ko khabasi najasa ce da ta taɓe ka ɗan lura ka gane, kamar kwata da fitsari in ka ɗau yaro ko yarinya. 'Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Mai za ku faɗi kan sallah domin mai wasa ya kula. Mafificin aiki sallah kuma sai an mata alwalla, tana da sunna da farilla, ka sai da su ta yi kamala.
ce sallah, in ta kyautatu ba illa akan rabauta gurin Allah, idan ta ɓaci ma'azalla taɓewa ta biyo baya. Tushe azumi ne. Azumi wani nau'in bauta ne da yake hana ci ko sha, haka ne in dai kan faɗin rana ne. Kamewar sha'awa tilas ne ga mutum in dai mai azumi ne, tun daga bullowar fijiri har rana ta ɓace kujiya. To menene ya kamata ga duk mai azumi ya lizumta? Mai azumi ya fi kamata a cikin akasin shi ya bambanta, farko ya fara keɓanta da ɗabi'un ɗaha uban binta, ya tsame hannu daga cuta kuma ya yi haƙuri da dukan cuta, ko da wani ya yi maka cuta in nisa imu za ka biya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Mu kewaya fannin sira ko kuna da motsi yan yara? Sai dai ka san ita sira tana da faɗi daga dara, tun da zuwan manzan tsira har yau fati ya bar duniya. Sunan mahaifin manzona Abdullahi abun sona, mahaifiyarsa mahaikina, ita ko sunan ta Amina, kabilar shi macecin raina. Ƙuraishe ne zaɓaɓɓe na, A yaushe aka haifi manzona? a amul fili ya zo duniya. A yaushe aka haifi manzona, a amul fili ya zo duniya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Akan walita akwai zance yan makaranta mai kuka ce. Batun walita hakkunce, isharar alƙur'ani ce, surat Yunus ta tace, Fusilat kuma ta tantance, bai ya rage in banda mu ce, Allah ya bar mu da soyayya. Koyan wacce dariƙa ce? Ɗariƙar mu ta sufaye ce, ɗariƙar tijjaniya ce, faida ibrahimiya ce. Mun bayani a takaice ya take wannan tijjaniya. Farko mun yarda da Allah, mun yarda da manzan Allah, rukunan musulunci jumla da na imani duk ba matsala. Qur'ani zancen Allah da hadisan manzan Allah, su ne tsanin mu ga Allah, gabin su ba ma da kasala. Istighfari da hailala da salatin manzan Allah, mun rantse maka hada Allah, wannan ne tijjaniya. Mun rantse maka hada Allah, wannan ne tijjaniya. Mu kyautata ma iyayenmu, mu samu yardar maulanmu, Allah rabbi ya kage mu tun daga babu zuwa samu. Iyaye su suka haife mu, ga wahalar da suka yi kanmu, tun ciki har kullowar mu, yarintar mu da tashin mu, tarbiyyar mu da renon mu, kulawa ta kwarai sun bamu, ba sa kaiya a gare mu kamar mu ida masu niyya. Shin wai ku yan makaranta ku gaya min wace makaranta? Zawiya ga wurtatta ta kusa kowa ya santa, Shehu Balarabe babanta, mu kuma 'ya'yanta. Zawiya duk mabiyinta bai ilimi dan jayayya, alfatiyar nan da ake faɗi a zawiyar mu take, muna ganin dai yadda suke, mun sanya himmar su take, a ƙarƙashin zawiya take, Hizbur Rahimi uwar gayya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Ka ƙara lafiya ya Allah, da rai da ƙarfi da kamala, da Shehu Baba Aminullah, tsanin mu zuwa gun Allah, cika buri na ya Allah, cikin mu baki ɗaya jumla, mafi alkhairai ya Allah, ka ba shi gobe da nan duniya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Yara na gode gunku da duk amsoshin nan naku. To me za ka faɗi kanmu, wata fata kai a gare mu? Ya Allahu ya raya ku, ya sa albarka a cikin ku, a duk inda kuka ya tsare ku, addini ya cirata da ku, da mu da ku da iyayenku da namu masira gaban duniya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Yan makaranta mu yi azama, ladabi biyayya tarbiyya, Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.